kozo. Kin san an ce duk mai hankuri. Warai ko mai gida zanzaro domin nan kana magana dan azumi. Zogale mai kozo kenan Alhaji Abdullahi Sani dan azumi sansanin Gusau kenan rikakken jarumi namiji ki gudu sa maza gudu na Sheikh Baba Shehi da kuma Baba Mutawalle hannun dama ka raba ka ba kowa yanzu haka taya murna na muka yi na famanin commissioner da aka yi mishi hukumar hajji aini ina ga ya miki zuwa hajji ya zama wajibi in ma ni ta zan sayo miki almuquq wal muqaqa algunsu alhamdulillah ka faɗi ka ƙara faɗi ka tusa ka kuma nanata malam zanzaro masu iya magana kan ce in baka iya kyauta ba to ka ba mai ba da wannan ne daukakin ilahirin al'ummar jihar Zamfara kwata suke taya murna ga Alhaji Abdullahi Sani dan azumi sansanin Gusau da aka mashi mukamin permanent commissioner na Hajji commission na jihar Zamfara da fatan Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi wannan sako ne daga Honorable Anas Ahmad Kobi malam zanzaro dan kundin balar APC jihar Zamfara. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu kamar yadda kuka sani kuka saba gani na suna na Hanafi Rabilu Musa dan Ibro ina tallata muku wannan channel din tamu mai suna Zanzaro TV ina masu kallon fina-finan Hausa da kuma kallon kayataccen fina-finai ku tafi Zanzaro TV ku tafi kan YouTube channel din ku dan ku yi searching din Zanzaro TV ku danna kararrawa sannan ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa saboda